inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi nan dai muna a garin Port Harcourt kuma ga yanan fada ya barke tsakanin mai kuwa inda ya fara sai dai addu'a. Gashi nan wurin kowa ma gashi nan ya tsaya samu sai addu'a. Gashi nan ga abin da ke faruwa dai. Ga abin da ke faruwa gashi ga abin da ya yi wasu abin sai addu'a. Gashi dai abin ya yi wasu gashi nan Allah taimaka mana mun kora yan biya kwara gaba daya. Gashi nan mun kora yan biya kwara nan gaba daya. Gashi nan dai gashi nan Allah ya sawa kan kura jama'a tsara gida a dawo gida a dawo gida a dawo gida a dawo gida abi walancan Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Down now. Sit down. Ba wani shege. Da yanan dai muna tare da waɗannan miyagun mutanen yan biya fara, amma Allah taimaka mana mun kora su ko ina. Yanzu za mu koma mu ma mu tsara gida. Saboda wannan ya zama yaƙi kuma ya zama faɗan addini. Yanzu sun daina yi ma da police. Duk wani bahaushe suke so su yi da shi ko in ce duk wani musulmi. Don haka ya kamata gwamnati ta duba waɗannan abubuwan da muke ciki. Muna cikin wani hali idan gwamnati ba ta motsa ba ko ta wani abu gaskiya na wannan Najeriya din ga alama za ta samu matsala. Don haka a duba don Allah a duba. Bari. Allah ya sauka. It's here. Move forward. Jama'a, wai dan Allah ne kuke yi wannan ku fito mana da Allah. Jama'a, dan girman Allah ku fito da kamata ku tsatsayen wurin ba mana da Allah. Kada abin nan gaba daya. Ko su tsaya. Dan uwar Afghaniya nan gwada mai gida. Mai buhari yake so da mu a Najeriya ne. Fi sabilillah ku abun da ke mutane mana. Za mu je ku gana kake uwan mu ne mu bari. Ki ne taba wannan abun mana. Gashi dai nan har yanzu muna cikin rigimar. Duk wannan daga ga su wasu ɗaya daga cikinsu
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi nan dai muna a garin Port Harcourt kuma ga yanan fada ya barke tsakanin mai kuwa inda ya fara sai addu'a gashi nan wurin kowa ma gashi nan ya fito da kamu sai a yi addu'a gashi nan ga abin da ke faruwa dai gashi ga abin da ya yi wasu abin sai addu'a gashi dai abin ya yi wasu gashi nan Allah taimaka mana mun kora yan Biafra gaba daya gashi nan mun kora yan Biafra nan gaba daya Allah ba ne akan malla Allah ka tsimo Allah ka take hakuri gashi nan dai gashi nan Allah sawa kura jama'a tsara gida adawa gida adawa gida adawa gida adawa gida abi walatiyan Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Down him. Sit down. Ba wani shege. Da yanan dai muna tare da waɗannan miyagun mutanen yan Biafra amma Allah ya taimaka mana mun kora su ko ina yanzu za mu koma mu ma mu tsara gida saboda wannan ya zama yaki kuma ya zama faɗan addini yanzu sun daina yi ma da police duk wani bahaushe suke so su yi da shi ko in ce duk wani musulmi don haka ya kamata gwamnati ta duba waɗannan abubuwan da muke ciki muna cikin wani hali idan gwamnati ba ta motsa ba ko ta wani abu gaskiya na wannan Najeriya din ga alama za ta samu matsala don haka a duba don Allah a duba bari Allah ya sauka Isiya move forward jama'a wai dan Allah ne kuke yi wurin nan ku fito mana da Allah jama'a dan girma Allah ku fito da kamata ku tsatsayen wurin ba mana da Allah gara abun nan gaba daya ko su tsaya dan uwar su askaniya nan gwada mai gida mai buhari yake so da uwa Najeriya ne fi sabilillah ku abun da ke mutane mana za mu je ku gana kake uwan mu ne mu bari idan na taba wannan abun mana wace dai nan har yanzu muna cikin rigimar duk wannan daga ga su wasu ɗaya daga cikinsu
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi nan dai muna a garin Port Harcourt kuma ga yanan fada ya barke tsakanin mai kiwa inda ya fara sai dai addu'a. Gashi nan wurin kowa ma gashi nan ya fito da kamu sai a yi addu'a. Gashi nan ga abin da ke faruwa dai. Ga abin da ke faruwa gashi ga abin da ya yi wasu abin sai addu'a. Gashi dai abin ya yi wasu gashi nan Allah taimaka mana mun kora yan Biafra gaba daya. Gashi nan mun kora yan Biafra nan gaba daya. Allah ka tsamo Allah ka take hakuri. Gashi nan dai gashi nan Allah ya kawo kan ku dawo jama'a tsara gida a dawo gida a dawo gida a dawo gida a dawo gida abi walancin Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Down him. Sit down. Ba wani shege. Da yanan dai muna tare da waɗannan miyagun mutanen yan Biafra, amma Allah taimaka mana mun kora su ko ina. Yanzu za mu koma mu ma mu tsara gida. Saboda wannan ya zama yaƙi kuma ya zama faɗan addini. Yanzu sun daina yi ma da police. Duk wani bahaushe suke so su yi da shi ko in ce duk wani musulmi. Don haka ya kamata gwamnati ta duba waɗannan abubuwan da muke ciki. Muna cikin wani hali idan gwamnati ba ta motsa ba ko ta wani abu gaskiya nonon Najeriya din ga alama za ta samu matsala. Don haka a duba don Allah a duba. Bari. Allah ya sauka. It's here. Move forward. Jama'a, wai dan Allah ne kuke yi wannan ku fito mana da Allah. Jama'a, dan girman Allah ku fito bai kamata ku tseren wurin ba mana da Allah. Kada abin nan gaba daya. Ko su tsaya. Dan uwar su askaniya nan gwada mai gida. Mai buhari yake so da uwa Najeriya ne. Fi sabilillah ku abun da ke mutane mana. Za mu je ku gana kashe uwan mu ne mu bari. Ki daina taɓa wannan abun mana. Wace dai nan har yanzu muna cikin rigimar. Duk wannan daga ga su wasu ɗaya daga cikinsu